Waka production. A'a, aboki, ka ga yarinyar can. Kai dai bari kawai yanzu nan muka rabu da ita. To me ya faru na ganka a cikin wani yanayi gaba ɗaya duka buka da mu? Wai an sa mata rana. Rana? Kash, subhanallah. Wannan wata irin rana ce haka? Kash, mu je wajen. Wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana, wata rana. Yau ga rana da na gaza na yi bacci, ga rana da za na kare abinci, ga rana da zan zama a kadaici, bai komai ko da cin abinci. Wannan rana ashe dama za ki zo, ashe da rana da zan fiye ganin a zo. Ina yi zato da ke zamu raya har watan wata rana. Wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana ma ban kai ba. Wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana ma baki zo ba. Kin san da cewa ban so wata ya mace ba, ban san daɗin soyayyar wata daban ba. A cikin rayuwata ni ke ce nake ta duba, na rike sanki ban saba na ko kaɗan ba. Rike amana dan Allah da ke na saba, da kin guje ni kin sani cikin azaba. Zuciya da rauni dan Allah ki zo ki sha mini kuka. Wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana ma ban kai ba. Wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana, wannan rana ma baki zo ba. Abokina ka yi haƙuri, ina ƙara baka haƙuri. Ka sa a ranka cewa haka ƙaddaranka ta zo, kuma sannan insha Allah in dai rabanka ce za ka aure ta. Ka kwantar da hankalin